Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda na yi magana a Telegram cewa zan yi bidiyo akan yadda mutum zai saita komai nashi da Amplify platform. So Discord nashi ya fara posting ana biyan shi. So in Allah da a wannan bidiyo zan yi bayani. So mutum sai ka tsaya ka kalla tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma idan kana da tambaya za ka iya min a comment section. Sannan kuma da farko za ka shiga wannan link ɗin wanda zan ajiye shi a comment section, shine ta nan za ka shiga ka yi abin da ya kamata. So me amplifier? Amplifier shi ma platform ne wanda ake saka campaign kala-kala, wannan idan kana yin posting akan campaign da aka saka akan amplify, kana yin quality content, kana samun engagement, za a kama biyan ka adadin abin da ka yi na samun engagement ko kuma posting naka ya samu abin da ake so. Shi amma sauƙin ta amplify shine akwai suna ƙayyade iya posting da za ka yi, wannan duk campaign baya wuce ai sati ɗaya ana yi zuwa sati biyu, wanda yawanci ana cewa ka yi posting bai fi 10 ba ne, so ba wani mutum sai ya takura a kan shi ba, wanda za ka zaɓu akwai campaign kala-kala wanda za ka zaɓa ka kama yin posting a kai kuma insha Allahu za a biya ka. Wannan Allah dan dai ka dage in Allah ya taimake ka a wata za ka iya samun $50 zuwa $100. So ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah zan nuna mana yadda ake yin komai akan shi amplify har ka fara samu, har ka idan ka yi posting ya yi abin da kake so su kama biyan ka. So da farko za ka fara shiga wannan link ɗin, bari in shiga. So zai kawo ka kamar haka, sai ka danna accept, ka danna ka zai fara nuno maka kai verify na shi kan shi Discord ɗin. So idan ka yi sai kai scrolling ƙasa, kuna gani? So ga wani guri an ce verify Twitter and wallet. So wajen verify. So abin da za ka yi sai ka danna permission, visit permission. So sai ka danna continue, kun gane, sai ka authorize ka bashi permission. So kun gani successful link, shikenan account ɗina yayi link da Discord. So dole sai ka tabbatar account naka yayi haka zaka fara yin posting akan su. So zamu je abu na gaba. So abu na gaba zamu je add wallet. So add wallet abin da aka yi shine da farko zaka ɗauko wallet address naka na Ethereum, ni already gashi nan na ɗauko nasa, gashi zaka ɗauko wallet address naka na kuma Solana wallet address. Idan ka yi haka sai ka danna submit, kun gane, sai ka danna submit. So shikenan gashi nan shi ma za ku ga wallet updated successfully. So idan ka yi haka shikenan an yi abin da kake kamata. So idan baka yi haka ba, ko da ka ɗauki project ka fara yin aiki a kai, so kana yi a banza ne, domin ba a yi authorize na account naka ba, kuma baka sa wallet address naka wanda za ka biyan ka idan ka yi posting ba. So da farko za mu koma nan kuma za mu nuna, to bayan ka yi haka sai ka tafi ƙasa, kun gane? So nan shine announcement wannan nasu, wannan suke faɗan abubuwa sosai abin da suke yi, kun gane abubuwan da yake faruwa, wanda za su faɗi irin ga content nan gashi nan. So mu ba nan za mu je ba, wannan shine dai main abin da yake da important mutum ya yi, ya zo ya kama duba announcement. So za mu je abu na gaba shine za mu tafi link mafi amfanuwa shine za mu zo nan za mu shiga, sai mu shiga content announcement. So idan mun tafi content announcement za ka tafi sama, so a nan suke saka content ɗin da ya kamata. Muka duba wannan content ɗin 20 ga watan Nuwamba sun saka wannan new content wanda za su raba token na radio guda miliyan 10 ga duk wanda suka yi posting akan radio, so zan nuna mana yadda za a yi. So ga wannan shi kuma 18 ga watan Nuwamba shi ma sun sa wannan content, wannan har yanzu idan kana da dama za ka iya participating. Wannan
za ka yi wannan gashi nan za su raba dala 2000 gashi kuma Disamba 2 ga watan Disamba za a gama. So za ku ga wani ma shi ma kan shi gashi shi ma za a raba token na wannan MOA shi ma guda 42,000. So za ku ga kalan content kala-kala ga wani dala 1000. So kun gani kuma za ku ga lokacin da za a gama ga wani shi ma wannan Bitsiteria wannan bitar wannan shi ma Bitsiteria shi ma gashi wannan shi ma content ne wannan aka sa shi wannan shi ma za ka iya posting wannan 23 ga watan Nuwamba aka yi wannan shi ma za a gama shi 3 ga watan Disamba. So wannan kenan. So za mu tafi abu na gaba mutum yanda kuma zai participating shine bacin alal misali kaga wannan kana so za ka yi fara posting akan wannan za ka danna nan gurin kun ga abin da na danna kamar wannan tunda shine kusan last campaign na ƙarshe. So idan za ka yi participating akan wani content sai ka taɓa nan gurin kun gane sai ka taɓa misali nan gurin za mu fara da wannan. So in aka zo gashi ga ƙa'idojin da suke so za ka yi sama ka fara karanta shi ƙa'idojin na content ɗin kafin ka fara yin posting akan wani project. Gashi nan sun ce za a raba dala 1000 shi na wannan token wanda za kuma akwai free 5 bet na wani apps nasu amma iya mutum na duba iya mutum 300 ne wannan ya ƙare gaskiya wannan da wanda suka yi farko wannan duration kwana 10 kwata-kwata za a yi a gama. So kamar yadda na ce muku wannan ga wata za a gama Disamba. So mutum yana da dama zai iya yi. So kafin ka yi duka wani content ka fara posting ga criteria nan ana buƙata abubuwan da duka ana so ka yi kafin ka fara samun kuɗi a wannan posting ɗin in ka yi abin da ya dace. So na farko suka ce dole sai ka yi tagging na shi kan shi wannan agent Victor Rai shi dole sai ka fara tagging sai ka yi tagging na shi sannan ka yi kuma alamar hashtag na $signing da wannan sunan na token nasu. Kun gane? So wannan kuma shi wannan already an riga an claim ba kowa ne yake samu ba. Wannan idan ka yi kana da rabo za ka iya samun dala 5 ga code nan sun ce da aka yi amfani da shi za su baka dala 5 kyauta. So bayan ka gama sai ka tafi nan ga post your interest sai ka tafi ga abun da suke su gashi nan suna bayani akan project din na what is Victor AI. Is that Victor AI ne ma nake ta wani abubuwa na kasa karanta sunan. So za mu je gaba. So gashi nan suna bayani akan project nasu gashi nan details gashi nan content rules gashi nan abin da ake bukata ka yi a content din shine na farko dole ka yi submitting na aiki wannan zan nuna gurin da ake submitting. Na biyu shine maximum entry shine posting 10 za ka iya yi akan wannan shi campaign din gashi nan mutum 276 sun yi submission. So kai ma idan ka yi submission ma'ana ka yi posting ka gane mutum ka yi aiki ma'ana ka yi posting naka so kana so kai submission ka yi posting akan wannan shi project din so kana so kai submitting sai ka danna nan gurin kun gani. So in ka danna nan gurin ala misali wannan shine wannan dina zan danna submission kun gane zai ka danna submit zai submitting za su recording idan za su recording. So abin da za ka yi view in za ka tura sannan kuma za ka yi tura sannan za ku ga wasu su ma sun yi entry sun tura nasu ga su nan wannan duka wannan recent wannan su ma sun yi submission nasu ne. So za ka iya duba entry naka ma'ana ka yi posting in ka a maybe ka manta baka sa wani ba ko kuma kana tunanin wanne posting naka ne baka sa ba kuma za ka iya tara posting din gaba ɗaya daga baya sai ka zo ka sa. So ga gurin da za ka duba view entry. So view entry shine zai nuna maka gashi ni har yanzu ban yi submission entry na kowanne akan Victor AI ba. So kai idan ka yi to za ka iya zuwa kai ma ka ga posting guda nawa kai. So wannan shine yadda ake submission da yadda mutum zai ga wannan nasa. Sannan kuma idan mutum ya ga
ba wai iya wannan bane kamar yadda na faɗa. So za mu tafi shi ma na gaba, wannan shi ma za mu ɗan yi brief, za mu yi brief. To shi ma kamar wannan shi ma gashi new content with GMPM, wannan already an kusa gama shi, so bacin mutum ya gama, an gama wannan kana so bacin maybe an gama contents ɗin, kana tunanin an yi rabon award ko me, so zaka zo nan gurin content winners. In kana so ka ga, so zaka zo nan content winners. So a nan content winners za ku ga shine nan duk wannan suka yi, ma'ana in kana cikin wannan aka samu aka tura kuɗaɗen, so zaka zo nan gurin already za su yi announcement a nan, zaka shiga sheet winners sheet nasu, zaka ga sunaye. Wannan bari mu fara shiga nan mu gani, bari ku ga ba ku misali da wannan, bari ku ga wannan an tuttura musu na winning abin da suka yi winning. So wannan shine ƙarshen bidiyon insha Allah. Wannan duk wanda yake da tambaya zai iya mini a comment section, kuma akwai telegram channel namu wanda zai mana magana sosai, zai iya tambaya. Ubangiji Allah ya ba mu sa, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa. Sannan kuma akwai tsarin referral, wannan ana yin tsarin referral shine akwai abu yanda ake yi shine zaka zo nan gurin, ka taɓa nan gurin. So idan ka zo nan za ku danna wajen invite, zaka zo kai editing na invite naka, wannan zaka mayar da shi never expire, so sannan kuma ya amplify suna, zaka iya referring na project wanda za su baka 5% na abin da project din ya kawo. So ka danna wajen refer a project, shi ma gashi za ka iya referring project, za su kuma baka gashi ne kamar yadda suka ce idan kai referring project har ya zo aka yi campaign akan wannan project, akan wannan na amplify, za su baka 5% na abin da su wannan project suka bayar. In aka yi successful kai referring nasu, amma sai an gama campaign din za su baka 5%. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar a manta a mana liking, a subscribe, sannan kuma a tura ƴan uwa, kuma a taya mu da addu'a. Ubangiji Allah ya ba mu sa, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa. Na gode sosai, sai mun haɗu bidiyo na gaba.